da mutumin da yake istimna'i Allah ya sa ya fasa yana so mazakuta ta dawo da girma da tsayi sannan da ƙwari to shine ya bi hanya kamar haka. Abubuwan ba su wahala sai dai wajen aikatawa ne zai ce ba ka kiyaye da kyau wajen aikatawa. Sai ka samu furen tumfafiya ka same shi da ɗan dama, sai ka samu ka tsigo da dama ko a tsigo ma da ɗan dama za ka samu. Sai ka samu gyaɗar miya, akwai gyaɗa wadda ake taimata gyaɗar miya, bishiyar miya. Sai ka samu man tafarnuwa, sai kuma ka samu zuma. Ka ji waɗannan abubuwa guda hudu su ne farko wanda za ka aikata, amma daga baya kuma in ka ƙare adadin kwanuka akwai abin da zai biyo baya. Waɗannan abubuwa da zana ma ina fata ka rike da kai da wanda yake da matsala irin wannan. In ka nemi waɗannan abubuwan guda hudu, ka shanya turan tumfafiyar ya bushe, ka dake shi, sannan kuma za ka ɗauko cokali guda uku, sai ka zuba shi a cikin kofi. Idan ka zuba shi a cikin kofi sai ka nemo gyaɗar miya, ita ma ka neme ta da yawa. Za ka ɗauko ƙwara guda 7 sai ka dake ta sai ka zuba a cikin farantin fafiyan nan. Sai kuma ka ɗauko man tafarnuwa cokali guda sai ka zuba. Sai ka ɗauko zuma cokali 3 sai ka zuba. Sai ka kaɗa da ruwa rabin kofi sai ka sha. Idan ka haɗa waɗannan abubuwan ɗan uwana, za ka aikata su ne a kulle yomi bayan magariba kafin gari ya waye. Nan ake cewa dare, idan rana ta faɗa da dare ake so. In dai rana ta faɗa kullum kai ta haka. To amma duk wanda yake da wannan matsala iya sani, in dai yana so ya ga ƙarfin jikin shi ya dawo, sannan kuma zakarin shi ya yi ƙwari ya yi tsayi, to sai ya yi kwana 21, shi ne mako 3. Mako 3 waɗansu su ce sati 3, duk ɗaya ne dai, shi ne dai kwana 21. To idan ka kammala kwana 21 wannan haka, to sai ka yi kwana 3. Idan ka yi kwana 3 ba tare da ka sha wani abu ba wanda ya shafi wannan matsala, to kuma sai ka dawo yanzu. Idan ka dawo ga kuma abin da za ka yi, sai ka nemi jazab shi ne ake cewa karoti. Sai ka samu ƙwara 7, sai ka samu tafarnuwa guda 1, sai ka samu zuma, ita ma zuma nan za ka samu da ɗan dama. Sai ka samu citta ƙwara 3. Wannan jazab ya za ka mishi, tunda shi na fara faɗi, za ka markaɗe shi ka niƙe shi ya nuku sosai. Sai wannan tafarnuwa ƙwara 1 sai ka yayyanka ta ka yi mata kucin kuma sai ka daddake ta sai ka zuba a cikin shi. Sai wannan citta mai yatsu ƙwara 3, citta mai yatsu, ita ma za ka dake ta ɗanya ba busassa ba, ka dake ta. Idan ta daku sai ka ɗauko ta sai ka zuba a cikin wancan jazab ko in ce karoti. To sai ka samu ruwa lita 3. Idan ka samu ruwa lita 3, waɗannan abubuwan sai ka tafasa su ta wasu sosai. Sai ka samu wani kofi babba, sai ka sa abin da ake cewa tame ko rariya, sai ka tace wannan ruwan ya zama gare. To wannan ruwan kamar ajiya mai kyau yanda ba zai ɓaci ba. Za ka yi kisha ne har tsawon kwana 3, amma za ka sha kofi guda da safe, kofi guda da yamma, kofi guda da safe, kofi guda da yamma. To duk wanda yake da irin wannan matsala
ya tsaya ya saurari wannan bidiyo da hankali na basira ya gane abubuwan da aka faɗi, to insha Allahu za ka samu waraka. Kuma wannan abu za ka iya aikata shi ko da kai ba kai ba istimna'i, kai ba kai ba wancan istimna'i, amma kana samun kankancewar gaba. Da akwai wanda shi bai ba, amma sai ga zakarin shi ya zama ɗan ƙarami, ko kuma ya zama babba amma babu ƙwari, ko kuma ga ƙwari amma babu fitar mani da kyau. Da ya fara jima'i da matarsa ɗan minti ɗaya ko minti biyu ya gama ya ƙare. To in kana so duka ka samu wannan matsala, ka rike waɗannan abubuwa, kaga kai da kanka za ka iya aikatawa, sai dai illa iyaka. Kullum abin da muke cewa idan mutum zai aiki da zuma ya nemi zuma ta kirki ba jabu ba. Wannan ina ga shine ƙarshen abin da za mu faɗa insha Allah. Shi yasa ma na muku dogon bidiyo